Mansu nan ka. Goma kai ma. Me za ka rishi? Me ake yi? Me za ka rishi? Rubuta na empowerment ne da Allah ga Allah. Banda Allah. To nawa kana daukan sunan nan? Kai. Jamilu, in kai baka da hankali, ina da hankali. Nuna min naka in yadda ba ni rishi. Eh, wannan takarda ita ce kusan ta 280. Kullum ba ku da wani aiki ku ce empowerment, empowerment. Ba empowerment ne za ka. To in ka ba da wannan, ko ka sani mu kai gaci? Ba wani gaci za ka yi. Ni na kai ga ni na ga gaci ganin ido na. A lokacin zaben nan mutumin nan, wallahi tunda aka tuso ni, tunda ka kunji, ban ja ko ina ba sai a kujin bagwai. Ina za ka baka ga wani wannan takarda an ka mun ta kai 280. Kai ba mu sunan naka. Naziru. Ya kai. An gaya ma ni ma irin ka ne? A kaka dauken yadda na dauke ka. A to ai shi yasa ni ma shi sance ma ni irin ka ne? Bugagge ne ni? Ya kuke kokarin ku dauke ni yadda na dauke ku ne? Ko ai duk ina da ku kudata surutun ku. Eh. Kun kasa kamo line. Abin da kike so ku fahimta. Eh. Ba a yin kudin goro a cikin al'umma. A ba yi. Duk inda al'umma take akwai nagari, akwai kuma bata gari. Haka. Yawwa to mu alhamdulillahi muna sa rai. Allah ya kawo mana nagari. Allah ya sa. Kuma Allah ya kawo mana canji mafi alkhairi. Ban sunan naka ne. Waye kuma. Kai ga Allah zai bada sunan sa. Wannan magana fa. Wannan ƙarya fa ya daina kina. A ina na taba ka da alheri. Kai ma kana layin su? Ina Alhaji Ali Mai Gado. Dattijan arziki. Kai. Alhaji Ali Mai Rasuwa. Shi ba. Dattijan arziki. Alhaji Ali Mai Gado. Dattijan arziki. Wanda ya ce bai san wannan bawan Allah a nan garin ba ta bako ne. Ai ba ma fa kunci da tsanyawa ba. Ai ko baka ganshi ba alherin. Kai har yankin da ya shafi Kaduna. Ya shafi shauran kananan hukumai na Kano. Duk ai kowa ya san shi. To daga nan har Gwarzo. To ku tsaya. Akwai dan shi. Alhaji Yusuf Ali Mai Gado. Shi ne Adibai. Shi yaban na karasa kudin makaranta. Ba daga nan ba. Kake baka bukatar ai ma dugun bayani a kai. Ba daga nan ba. To yanzu shine kaje ka dauko mana mai bakin uwa ka kara daukan sunayen mu ka sa a takarda. Ka kai binni. Kuna ji na? Sam. To muna nan mu yanzu matasan wannan yanki. Mun fara yin zama. Zaman da muka fara yi akan shi shine muna kokarin mu kirawo shi mai masa kiranye lalle yazo. Ya maye mana gurbin wancan dan bakaran. In aka dau wannan ya zama yayi takara. Ko? Yayi. Ka daina tofa min yawo. Ka daina tofa min yawo. Ko magana ban alkhairi. Haji na dai ga mu. Ban alkhairi ne wannan. Kuma dan abin alkhairi kan ka tofa. Ba daga murya ba. Ni ma kai ma ku ji ne. Dan uwanka ne. Ni ma yawun ne ya zo min hannu amma ya shiga wancan layin fa. Ai baka gane ka shanya rigar ma. A yau ko ba shi zai ga baka ba. Jamilu. Tattara wannan takarda ko ka yaga ko ka zauna a cikin mu da ni ganin. Na dinga jin dumi saboda basir. Ko? Mun san me nake so da ku? Tunda maganar nan ta zo hannun kuma an jima ana ta wannan rade-rade da kiraye-kiraye. Haka. To mu wa fa yanzu ba zama zamu ba. Ina muka ga zama. Saboda haka wajibi ne mu dora kan maharaji na karo-karo gida-gida mu hada wani abu tarbi. Mu za mu sai ma form. Mu kuma za mu yi neman yakin zabe da kansa domin ba shi da mukami ma tun daga tarbiyyar gidansu bukatun su tallafi al'umma su agaza al'umma ga kishin garin mu na kunci ga kishin garin mu na tsanyawa in hakke wayan mu fa ba mutanen nan ba wanda bai amfana To yanzu halin da ake ciki yana kasar Dubai. Yeah? Larabawa sun kwace shi suna ta'al yana ta'al mafi ta'al mafi mafi ta'al Yusuf Allah to gwara mu karbo wannan mu karbo idan mu dawo gida wannan zai iya fidda kitse daga wuta tsaf dole ya dawo gida wa'anda suka yi fushi da siyasa ma za su dawo a wannan yanki namu yawa domin wannan in aka zabe shi zai fidda kitse daga wuta insha Allah to ai mutumin kirki ne ya gaji alkhairi na'am yana yin alkhairi yana ma kai yana kan yin alkhairi kuma su wa'annan aka ji ba a ji hunsu ne ya dame su ba al'umma ci a gaban su shi yasa sai muka ga ya kamata mun auna mun duba mun bincika mun tace mun tankade mun rairaye haka mun kasa gane waye kamata ya zo ya maye wannan kujerar yo ai shi ne sai shi zahiri yo ci zan banza wannan za mu dauka ake magana kike ba dan karbo kayan da kai kizan yema yawa eh ba ce rema kizan tunda abin ya zo da haka ko tunda abin ya zo da haka to mi wani abu ma kamar eh to ai kowanne a cikin mu agent ne haka kowanne a cikin mu coordinator ne haka ne mazan mu da matan mu ƴaƴan mu da makotan mu ba wai mu ci gaban tallan Yusuf kamar Yusuf Ali kamar wan tallahi da ni mun fara da gare na nawa kuma da gare mun fara dan maru ka san Allah in bai ballahi mutumin nan ba billahi lillahi takaddir zan ballare shi mun babballa mutumin nan kabar kabar ba za ka wannan ƙarya ta wallahi da kowa za ka yi ne ballahi nan a to yaushe a to masha Allah
kun dai ji sako ya zo assalamu alaikum alaikum assalam ni nan da kuke gani wannan magana da aka yi fa aiki ya same ni ya same ka kai ma da same ni ya mana da Allah kai kadai ko duka ya shafe wa ni tashi zan yin fara zuwan fara aiki ni tun yanzu to mu aika aika ba mi kenan kaga a kai da yau kaga kidan garaya sai ka aje shi a gefe ka zo ai wannan tafiyar kidan garaya ba inda zai kai kullun ina ga maka ba magana barhaza ba magana barhaza ba yar maryo sarki alhaji duka aje su a gefe wallahi kuma matar ya wala da take yin human leader a wancan layi lalle mu ga ya mata inda gaske take ga guri ta bar wannan tafiya ai ya ma kusufa kusufa ni ba yanzu kaga me daki na yanzu zan je in tura kusufa kusufa makotan mu duka ta ga ya musu ta ga ya musu kenan.